Nare. Masu sauraro da masu kallon mu a daidai wannan lokaci sai ku gyara zama. Yau dai mun kawo muku bidiyoyi da dumudumin su. Bidiyoyin fitanannin addababban yan bandagan da suka addaba yankin arewa, kama dai daga masu koya musu training sai kuma masu ba su makamai. Masu sauraro ku dai kawai ku sha kurumin ku kawai. Ku gyara zama tsab domin kallon wa'innan bidiyoyin har ƙarshe na tsawon kusan mintuna 15. Ku dai kawai ku tsaya ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe, kar ku yi wa kanku bakin ciki kuma sannan ku yi idan ruwan kallon wannan bidiyon. Domin watakila ma idan 'yan bandiga sun taɓa kwamushe ka, idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe watakila kai arangama da ɗan bandigan da ya taɓa kwamushe ka. Domin baje kolin su aka yi ba iya wa'innan bane, suna nan da yawa a gaban wa'innan bidiyoyin. Ku dai kawai ku daure ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe. Amma dai kar ku manta da danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. To a kafta. Sai a sha kallo lafiya. Muna godiya da danna mana subscribe. Yanzu dai za a fara musu tambayoyi kuma sannan za ku ji kowane dan bandiga da kowane dan kwal'uba da irin laifukan da ya aikata a doron kasa har dubun su ta cika. Sai a zauna da kyau to a kafta. Ai ba za a dauko su ba za a dauko hankon ba. Waye wannan? Waye wannan? Wannan. Kai waye kai? Ana ganka da geme. Sunanka? Bring it down. Sunana Murtala Umar Kashin mai alewa. Na yi karatun community health a kankiya, school of health technology kankiya. Ina da kimar anan tashin mai alewa su wayannan barayi suka zo da mukan bindigogi su ce in ban masu allura ko kuma na mutunci nan za su kashe ni. Sai kuma saboda suna barazana da rayuwa ta dole nake yi musu. To shikenan haka ka faɗa, ka gaya wa DPO? Ban gaya ma DPO. Ka gaya wa mai unguwar garin ku? To ai shi kashi wannan mai unguwa ne wanda muke tare da shi. Ka gaya mishi? Na Ka gaya wa mai magajin shi? A'a ban Ka gaya. je wurin hakimi? Ban gaya mashi ba. To wa kai wa rahoto? Ban kai rahoto ba ran kai da. To yanzu ya za ka yi ka zo kana tiritin mugayen mutane kana musu magani baka gaya hukuma ba. To ai ran kai suna barazana da bindigogi. Me yasa baka yi musu allurar mutuwa ba? Idan baka yi ba za su Tambayar ka ne tunda kashe mutane suke. Ko? Me yasa kai baka yi musu abin da suke wa mutane ba? In da gaske kake yi. da gaske nake yi tsakanin. Ai baka faɗa wa kowa ba, ba wanda kai wa rahoto, ba 'yan sandan da ka gaya wa, ba hukumar da ka gaya wa, ba gwamnatin, sai da asirin ka ya tono aka kama ka. Sannan yanzu kake cewa wai sun zo maka da bindiga. Ranka na ɗaya wannan hikima ce kuma ban yi ba. Wannan ba hikima ba ce. Ai a matsayinka da iliminka ya kamata a ce saninka ya wuce haka. Haka ne gaskiya. Mun gode. Sa wannan. Ni ne Yakuba ala Abubakar Alhaji Buji. A tashin mai adalci. Shekara kana? Shekara 40. Me ya sana'a? Sana'a ta shago. Me ya shago? Trader. To an ce To gashi kai kake sayan musu da Eh yana sayan masu. Dalili ko kafin in fara sayan masu muna tare da mutanen nan gefe suna cikin daji ba su zo. To sai aka ce masu a yanzu amma saka masa harbi to ina shiga suka fara shigo tashin bayan lalace mutanen kawai sun fara shigo tashin bayan lalace. Airport da 'yan sanda jami'an tsaro to amma Allah ya sa ban je office ba ta hanya inda suke patrol su kuma suke nauyin baki ba su faɗi da naga shiru kwana biyu naga mutane na suna zuwa ina dan hana su kaya sai su karka aiko yara to suna aiko yara naga wannan abun bai sai na report ga Aminu Mamman ɗin tumaki domin yana tare da sojoji a ɗin tumaki na ce mashi Aminu Mamman ka taimaki rayuwarmu a tashin mai alewa don mutane na sun matsa mamu na yi report to amma da report ina da kila bai je ba amma ina son wannan. Aminu Mamman dan sanda ne? A'a ba dan sanda bane. Soja ne shi? Shi yana tambaya ka ne soja ne? Ba soja bane. Baka da mai unguwa?
ina da mai unguwa, baka da hakimi, ina da shi, babu shugaban yan bijilanti. wallahi ban haɗu. Shi ne suka ce to na da na yanzu zo saboda Allah yan ya tuma yi da na zo lawo, ina wani zuwa area kuma da ci min kai, ina zuwa amma duk ka san wannan matakin amma baka je Abubakar abin ina nan. zuwa ina zuwa Yes. mutu sauran Allah duk Wannan abin da gaskiya gani ne, wannan gaskiya ne. yanzu duk maganganun da ake yi na cewa a daina sayarwa da 'yan ta'adda abinci da kayan masarufi Wallahi matsala muke samu gare su. to ko duk matsalar da kake samu me yasa baka iya rufe shagon ka bar wurin Akwai lokacin da na ce me yasa baka tashi ba na ga ma wannan baka wani gaya wa ɗan sanda. jami'an tsaro na ga ba masa na ce to ana in neman wannan saurare muna nake samun ji matsala ina tare zuwa shagona. ina zuwa an lambobin wayoyi ake bayarwa Wallahi cewa duk wanda yake da wani labari ya san inda wani dan ta'adda wallahi ban yake samu ya buga ya kirawo to ai in kana zancen haka akwai 'yan sanda akwai DPO a area ka nan ne kawai akai kuskure ni ba ne kuskure bane wannan ba kuskure bane haɗin baki ne yaran da na ga masa saurare nika ji mana bakin ka ɗaya da su kai kake sai musu ban tare da su to kake sai musu da kayan wallahi masarufi dole ne dole ba na rike kayan ma ba dole bane wallahi dole na rike ba dole bane na ga Ana so. za ka iya tashi ka bar wurin gaskiya ne a ni area ta dama tashi wallahi sai a baka tashi ba sai da 'yan sanda suka kama ka yanzu ne ai ka tashi a wai da ma zama ne ba ku da wani ground ku ringa taimakawa 'yan iska kawai wallahi sai ba wani Allah ya so kai dai ka so yau kai dai ka so ba yanda za a barawo ya zo da bindiga AK-47 yana nunawa kana ganin shi ka ringa sayan masa da kaya in baka tare da su ma ai da tunan sun kashe ka You are not going to interview them. Sure, no, for what? Muhammadu wannan kaɗan daddake su. Gata wasu. Da ka rike hannu kawai. Sa masa ya sa masa saboda kai ya bloke kamera. Malam Sama'ila, ya sunanka? Ibrahim Sama'ila. Me aka fi saninka da shi? Yalo. To yalo gashi an kawo ka hedikwatar 'yan sanda ana zargin kana cikin daba cikin mutane da suke da hadari. To, ina cikin daba, to, ina fata, to, ina yin guduwa, now. ina fata saboda haka wannan ya wuce da rubi kuma Allah ya tuni da sun gida an kama ni a cikin lafiya ko saboda haka ina ganin alamu ƙarshe na ne ya zo da haka Yanzu akalla ba kasara ba an yi sata da garkuwa da mutane da kai ya kai sau nawa ya kai da shekara kana yi. biyu To in an saci mutum kamar kuɗi in an raba kamar nawa kuke karba? wata sa'a yana naira miliyan biyu wani tun bai da kuɗi sosai 500,000 wani naira miliyan guda wani naira miliyan uku To ya ake rabon kuɗin? ko ana himma waɗanda ke da bindigogi Waɗanda suke ba da bindiga a tafi aiki. Kowace bindiga nawa ake ware mata? to an abu kuɗi ba sai ana iya ware mata 200,000 Akwai waɗanda suke ba ku labari kamun ku kai hari? To waya suke kiran kuɗin goma? Su kuma nawa ake ba su? su ba daidai yadda aka raba da waɗanda ba su da bindigo haka ake rabawa da Su in goma. su
to yanzu za ka iya tuna kaman hare-hare da kuka kai garuruwa, za ka iya tuna wasu daga cikin garuruwan da kuka ɗan kai hari? yare da yawa yana ba amma yanzu ina cikin matsala. To mutanen da kuka kashe ba, To yanzu akalla kai ka kashe mutum nawa? domin ana ni ban taɓa kashe Bindiga ba? bindiga, ina bani da bindiga amma ana bani bindiga bil kuma ina karɓowa in ba wani. To an ce kai ne shugaban wannan dabar da aka je aka kama waɗannan mata. Eh, Kai ne shugaban? ni ne shugaba. Akalla kana da yara nawa a ƙarƙashin ka? To gaskiya za a samu iri yaro goma. Yaro goma, kuma kowanne da ƙarfe? To wasu na da bindiga wasu ba su da bindiga. To wa yake baka bindiga? Kuɗi, Sani? eh, Shi ne shugabanka? eh, Yanzu ina Sani yake? hali yana yankin guda yammacin guda cikin daji. Cikin daji. Eh, Akalla yana da yara kamar guda nawa? gaskiya yaran shi suna da yawa. Sun kai 100? Ba su kai amma dai ka Suna da sun yawa. kusa. Sun kusa 100. Eh, To yanzu irin masu yan uwanka Fulani, yan uwanka waɗanda suke shiga cikin wannan ta'addanci, me za ka ce musu ilo? ina kira da su don Allah su bari. Wannan ba tafiya ba ce, ka ga halin da ta kawo ni. Da na san za ta kawo ni haka. Tuni da na bari. Na tsare abin da Allah ya bani. To gashi ta ɓaci. Da na nemi halaɗi na komai wahala. Sai dai da yanzu ta lalace. Ba da zarace. Amma da lamun gode Sani. Ibrahim. wannan macin na ran A baka ruwa? Alan sai ka ɗan gyara Da sunanka? Na? Basiru. Ma'azu shekarar ka nawa? 20? Ba ɗaya. A ina kake da zama? To gashi dubunka ta cika an kamo ka. Me ake zargin ka aikata? Na? Nahe shi ne shugaban dabaka. To kai ma an ce ɗan ƙaramin komanda ne. Yanzu wannan ta'ada da kuke ta sata da barkawa da mutane, akalla ba a kasara ba kun yi sau nawa wanda aka yi da kai? Guda hudu. Akalla ka taba kashe mutum nawa? To an taba zuwa kai hari babu diga? To kai a cikin masu zuwa ba ka ɗaukar bindiga, sai dai a tafi da kai kai mai in an koro mai dabbobi. To dabba ta kai guda nawa wacce ka kora? To satan mutane ba? Ba taɓa yi da kai ba? To amma an yi ana rabawa da kai. Nawa ake baka ɗan maraki? Yanzu marakin ka nawa? Marakin ka nawa yanzu? Suna ina yanzu? Suna wurin? Dahe? Ina dahe yake yanzu? A cikin gari ko a daji? Bisa lamba. Yaransa guda nawa za su ɗauki su nawa? Wane ne babban? Guzaru. Wurinsa yake zuwa sai a tafi aiki tare? A taho da wasu sai ku haɗu ku fita.
to yanzu me za ka ce wannan ta'ada da kuke yi ta ta'addanci da fashin daji da sata da garkuwa da mutane me kuke gani yanzu tana da riba? Na'am? To me yasa kuke yi kun ki ku tuba ku bari? To me za ka ce wa 'yan uwanka da suke cikin daji? Za ka yi aiki a shekara.